Ga waɗanda ba su sani ba, wannan abun na Litecoin ne wanda yana withdraw normal idan ka yi. Bayan ka rijista ya buɗe ma kamar haka, abin da za ka yi za ka zo ka taɓa kan spin. Idan ka taɓa kan spin za ka yo ƙasa. Idan ka yo ƙasa za ka yi clicking I'm not a robot ɗin nan. Bayan ka yi clicking za ka danna next free spin. Duk awa ɗaya ake yin spin. Ga shi nan za ku ga yanzu ma ga mintuna nan suna tafiya bayan na riga da na yi kenan. So adadin yadda ake withdraw shine 0.01. Idan ya kai 0.01 ko ya fi za ka iya withdraw. Kamar yadda kuke gani nan bayan na yi withdraw na yi withdraw na 0.03, na yi withdraw na 0.04 wanda wannan 0.04 ɗin ya kai dala 3 da wani abu, wannan kuma dala 2 da wani abu. Da 0.01 ɗin yana kai kimanin dala 1 da wani abu shi ma. So idan ka yi yana withdraw normal. Idan ya kai 0.01 in ba ka san yadda ake withdraw ba kuma ba ka da exchange da aka yi, za ka iya yin magana ta normal, kamar magana ta private. Zan tura ma wallet address ɗin da za ka tura mun ni kuma sai na tura ma kuɗinka ta kuɗin Najeriya. So wanda bai yi ba zan haɗa da link yanzu. Idan na haɗa da link za ka rijista. Bayan ka rijista ya nuna ma nan normal akan free spin ɗin za ka dinga zuwa kana spin ɗin duk bayan awa ɗaya kamar yadda na nuna a baya.